Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Barka da jimurin sake kasancewa da mu a wannan tasha tamu mai albarka. Masu sauraro muna roƙonku idan ba ku mana subscribe ba ku daure ku danna mana subscribe kana kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu masu tushe da asali game da sabbin bidiyoyi da zarar mun ɗora. To masu sauraro yau za ku ji mu ne da labaran da 'yan bindiga suka farmaki sojoji watakan sojoji inda sojoji suka kashe 'yan bindiga. Masu saurare muna roƙon ku biyo mu a ƙarshen wannan bidiyo domin ganin yadda ta kasance a wannan ba ta kashi da ake tsakanin sojoji da 'yan bindiga. Masu saurare muna ƙara tuna muku idan ba ku mana subscribe ba ku daure ku mana subscribe kana kuma ku danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shirye ba tare da wani ɓata lokaci ba da zarar mun ɗaura. Muna muku godiya sosai da irin ƙoƙarin kasancewa da mu da kuke a kowane lokaci a cikin wannan tasha tamu mai albarka wasu mai suna Sabon Tashi TV. Allah ya baki lafiya. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan cuta. Ya jikin Islam ɗin? Wallahi kun gan mu dai mun asibitin amma har yanzu jiya yau. Amma kuwa kun je Kashiful Ali? Ina ne kuma Kashiful Ali? Kashiful Ali. Ai ni ban taɓa jin wannan sunan ba. To nan ne sha yanzu maganin yanzu. Su ne kat su kin san ba da ka suke ba da magani ba. Suna da injina na zamani. Kuma masu saurare muna fatan kun nishaɗantu da wannan bidiyo da muka kawo muku a wakon Sabon Tashi TV wato rubutun bidiyo ina ga nasu ta kuma faɗakar da ku ta wadantar da ku. Ina roƙon ku ko kuma da idan ba kuma subscribe ba ku dole ku danna masu subscribe kana kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen masu tushe da asali game da sabbin bidiyo da zarar mun ɗaura. To masu saurare nan za mu kawo muku wannan ƙarshen bidiyo namu sai Allah ya ƙara haɗa mu a wani bidiyo na gaba. Mun gode.